lale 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 marhaba. Lale lale marhaba. Allah ba mu kuɗi marhaba. In sai gida, in sai matana, in sai ‘ya'ya ko guda 10. Allah ba mu kuɗi. Kai Idi, me kake yi a nan? A gaji da hutawa ne, shi ne na zo nan na hutawa. Ka gaji da hutawa kuma ka dawo nan kana hutawa. Ka gani ba? Ka ga duk abin da kake sha ka ji irin abubuwan da yake gaya ma. Me ce? Me yake faɗa ne? Me? Ka ce yana gaya mu mun ji wallahi da Allah, na maimaita. Ka gani ba? Kai kanka yanzu baka san abin da ka faɗa ba. Wai ka gaji da hutawa ka dawo nan kana hutawa. Sakamakon abin da kake sha kai kanka baka san abin da kake faɗa ba. Kai baka da wani aikin yi sai ka yi shaye-shaye kawai ka zo ka dinga wa mutane sauki burutsu. Wannan aikin fi sabillahi so kan yi sai ka shiga hakina. To, mawa tana wanke-wanke a gidan Alhaji. Baba na yana tura baro. In mun taya su kashe kuɗin mu dan Allah mai aiki na. Ni ne nake kashe musu fa. Oke, ita tana nemo kuɗi kai baka da aikin da ya wuce kai ka ɗauki kuɗin ka zo ka sha sholi ko? Dan Allah ka tafi ka bani guri kai ka sa sai na ƙara hutawa. Dan Allah ka taimaka mun dan Allah. Na ga alaman kana son hutun nan bari in baka hutu mai kyau.